Assalamu alaikum Nigeria, ina gaidan ku daya bayan daya. To ina ji za ku neme ni kwanan nan da na yi shiru. To ina nan, insha Allah nan da gaba komai zai daidaito. Nigeria, ku kwantar da hankalinku, nan da gaba za ku ji daɗi insha Allah. Komai abun da ba ku so a Niger za ku damu. Komai abin da kuna nema a Niger sai an ba ku. Kamar yadda kuka ji kwanan nan da shiru ba ku gani ba, ban da lokaci ne, shi yasa ban fito ba, ban yi magana ba. To masu yana da magayana duka ina gaidan ku, insha Allah za ku ganta zuwa ta.